Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun biya wannan tasha ta mai albarka, sannan ku da jimirin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Mabiya wato shi ainihin wannan shirin mai suna a duniya, wacce muke kan muku shi duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare. Idan ka kasance wannan ne zuwan kan farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, yace za ka ci gaba samun ɗimbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. To in Allah ya yarda, wato ainihin mun ce muku za mu tafi hutu, ko kuma in ce muku mun tafi hutu na wato a duniya. Sannan muka ce bayan sallar nan da mun za mu ci gaba da kawo muku shi, to domin sanin wato ainihin ranar da za mu ci gaba da kawo muku wato shi ainihin shirin mai suna a duniya, to ku za ku saurari wannan bidiyon da bayanansa. Sannan da Allah ku danna alamar likin akan wannan bidiyo, domin muna son bidiyon ya yaɗu kamar yadda muke buƙatar ya yaɗu. Insha Allahu ranar wato ainihin ba yau Laraba ba, Laraba ta sama za mu dawo mu ci gaba da kawo muku wato shi wannan shiri mai suna a duniya kamar yadda muka saba kawo muku shi. Don haka ku danna alamar subscribing, yadda idan mun ɗaura sabon shirin za ku same shi. Za mu tashi ne da kan na 62 ya yi 61, kasancewar kashi na 60 muka yi maka tafi hutu. Mun gode da kasancewa da mu.